Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Shin Hamisu Breaker suna da dangantaka da Rakiya Musa ne, ko kuma soyayya suke, ko kuma shin auren ta zai yi? Kar ku manta dai ku danna mana alaman nan ta ƙararrawa idan yau ne farkon shigowarka wannan tasha tamu mai albarka. Sannan ku danna mana alaman nan ta like domin ita ma tana matuƙar taimaka mana sosai da sosai. Hamisu Breaker ya kasance mawaƙi ne wanda yake waƙoƙin Hausa, sannan kuma ya kasance haifaffen garin Kano, sannan kuma yana waƙoƙi sosai daban-daban musamman na soyayya da kuma sauran waƙoƙi masu sa nishaɗi. Rakiya Musa ta kasance 'yar garin Nijar ce, sannan kuma ta zo daga Nijar zuwa Kano domin ci gaba da aiki a masana'antar nan ta Kannywood tare da su Hamisu Breaker. Tabbas Hamisu Breaker da Rakiya Musa suna da dangantaka. Shin menene dangantakar tasu? Dangantakarsu dai Hamisu Breaker da iyayensa da kakanninsa duk sun kasance 'yan garin Nijar ne. Sannan kuma shi kaɗai ne aka haifa a garin Kano bayan sun baro Nijar sun dawo garin Kano, shi kuma sai aka haife shi a nan. Shi ne dangantakar da suka haɗa da Rakiya Musa, dangantaka ce ta kakanni da kuma 'yan uwantaka. Sannan kuma shin soyayya suke, ko kuma ba soyayya suke ba? Ku biyo mu domin ci gaba da sauraron wannan shiri namu. Kar ku manta idan yau ne farkon shigowarka wannan tasha tamu mai albarka, kar ka manta ka danna mana alaman nan ta ƙararrawa domin ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Sannan kuma kar ku manta ku danna mana alaman nan ta like domin tana matuƙar taimaka mana sosai da sosai. Bayan kasancewarsa a tare, Hamisu Breaker yana waƙa da Rakiya Musa, duk wani bidiyon waƙa da ya saka mafi akasari yana saka ne tare da ita. Sannan kuma sun shaƙu sosai kasancewar suna waƙoƙi tare, tana hawan mai bidiyo sannan kuma ta iya acting sosai da sosai, wanda mutane hakan suke nuni da shi cewar suna soyayya. To a gaskiya magana ta gaskiya, tabbas, amma kuma ita Rakiya Musa ita take son Hamisu Breaker kuma so take mai na aure, wanda shi kuma Hamisu Breaker bai taɓa kawo wannan a cikin ransa na cewar ya yi soyayya da ita ba, ko kuma ya kasance a tare da ita, wanda bai taɓa kawo wannan a cikin ransa ba, wanda kuma al'umma da kuma mutane masu kallo suke ganin shaƙuwarsu ta kai shaƙuwa sosai, wanda hakan ya sa wai suna yin soyayya a fakaice, wanda mutane suke musu wannan shaidar. Amma maganar gaskiya Hamisu Breaker ba wai son Rakiya Musa yake ba, wanda ita Rakiya Musa ita ce take son Hamisu Breaker domin kuma su yi zaman aure tare, wanda shi kuma Hamisu Breaker gaskiya bai dakata tata ba, wanda bai nuna mata da cewa yana soyayya da ita ba, ko kuma ba zai iya fara soyayya da ita ba, wanda har a yanzu bai nuna mata da cewar haka ba. Ita kuma tana sa a ranta lallai lallai wataran zai iya yin soyayya da ita kuma har su zauna tare su haifi 'ya'ya masu albarka. Kar ku manta idan yau ne farkon shigowarka wannan tasha tamu mai albarka, ka danna mana alamar nan ta subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar nan ta ƙararrawa, sannan kuma ka danna mana alamar nan ta like domin ita ma tana matuƙar taimaka mana sosai da sosai. Ku ci gaba da bibiyar wannan shirye-shirye namu daɗaɗa, za mu ci gaba da kawo muku wannan shirye-shirye ba sassautawa domin farin cikin ku al'umma. Mun gode sosai da sosai, mun gode muku sosai da sosai. Kada ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribing, sannan ku danna mana alamar nan ta ƙararrawa, sannan kuma kar ku manta ku danna mana alamar nan ta like domin ita ma tana matuƙar taimaka mana sosai da sosai. Mun gode.